Gaimo zai iya yin komai, don haka shi nake zargi da kashe wannan yarinyar. Kar ka ɗaukar wa kanka alhakin ɗaukar rai ko da kiyashi ne. Duk ran da ka kashe, sai ranar gobe alkiyama wannan ran ya je gaban Ubangiji ga ka gashi. Zai ce Ubangiji kai min shari'a da wannan bawan nan naka akan wani dalili ne ya kashe ni. Lusara! Babu abin da ya rage maka a halin da ake cikin yanzu a rayuwarka illa ka tsaya ka ji tarihinka. Ka ji usulinka. Ka zabi mutuwa fiye da rayuwarka. Ga rahamtawa wannan mahaifiyar taka wacce ta shekara sama da 20 tana zub da hawaye a kanka. Kai, ni fa wanda yake dama da ni in ɗauke ransa in watsar da shi ba wani aiki ne a wurina ba. Harka ce ta millions of naira ba harka ce ta karamar harka ba. Cewa yana nemo ka ni kuma nace duk garin nan kai kaɗai ne zaka iya. Za a kashe mutane a ciki kuma ba a kashe mutane. To sai dai su mawa. Haka ne, amma da kaina zan yi wannan aiki. Sito baban gilli. Ya kamata ka san matan da zaka rika mu'amala da su kuma ka rage mu'amala da mata. That is why. Ko don gudun lalacewar aiki. Ina da bukata. Ba na tunanin haka. Baka ganin kowane kwaro akwai irin target ɗinsa? Da kyau da Kai ba nan take. Yau ne kuma haka. Zan dafa ma. Wa kai aikin gama ya riga ya gama. Alaka ko abokantaka ba ta hana na kashe abokin gaba. Na ce ina harira. Maza. Amma wani irin aiki ne wannan da ba za mu iya yi da kanmu ba sai an turo wani yayi. Gaban nan zan yi maganin waɗannan 'ya'yan magen. Ya zama dole daga bayan Gaimo. Yawa! Alhamdulillah yawa! Da kai kanka. Na'am. To jama'a hukuma dai gashi nan tana iya kokari. Ki harbe ni nace. Amma mun samu bayanai daga jama'an gari. Kana harbinta, kai ma zan fasa kanka. Kana harbin shi zan harbe ka. Kar ka bata min shiri. Ina buƙatar wasu bayanai na mahaifinta. Kai ya mahaifinta kake da bukata. Ni gaba ɗaya halin da nake so na shafe daga doron ƙasa. Na ce ina babanki. Kai hakuri, dan Allah kai hakuri. Kai hakuri. Ba abin da zai hana kashe ki. Dan Allah ka cutar da ni dan Allah. Za ku same shi a tashar mu ta YouTube mai suna Ruwa Biyu TV.